Kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar bako a gurin da ake da sado makirci. Kwanar bako, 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 kwanar bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar bako a gurin da ake da sado makirci. Kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar bako a gurin da ake da sado makirci. Kwanar bako, kwanar bako. Tabbas dakta marikina ya cuce ni. Ban taɓa sanin ɗa namiji a rayuwana ba. Shi ne mutum na farko da ya sani a matsayin ya mace. Amma ba kya tunanin wannan ciwo gadar shi kika yi? Saboda ana iya gadarsa idan iyaye suna da dauke da ciwon kuma ba su kiyaye kansu ba, suna iya haifar yaro mai dauke da shi, kin ga sun gadan masa. Ba sai ta wannan hanya kadai ake kamuwa da wannan ciwo ba. Dakta, ciwon nan ba gadan shi nayi ba. Akwai lokaci na farko da likitoci suka taba zuwa ƙauyen nan. Aka yi kuwa akan aje ayi gwajin jini. Babba da yaro. Mun tafi da ni da iyayena an je an gwada mu. Kuma an ce lafiyar mu lau. Tabbas na tabbatar ba gadan wannan cutar nayi ba. To, duk da haka dai kin gane? Ki kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Ba fa wata matsala bace. Shi ba wannan ciwo ne fa kaman duk sauran ciwuruka. Kina yin zazzabin mura, kina yin zazzabi na malaria, ƙananan cutuka duk suna zuwa. Kin gane? Amma ki sha magani kuma ki warke, ba ki ma san ibn ba kowa zai iya gane makin mai ciwon ba. To haka shi ma wannan muddin kika kiyaye irin magungunan da zamu dora ki akai, ina tabbatar miki in ba ki ce kika fito fili kika gaya ma wani cewar ina da ciwon ba ma wani zai gane ki. Ina fahimta ba. Kin gane? To in ko haka ne dakta, na yi alƙawari zan kare kaina, kuma zan ci gaba da ansan magani, kuma zan kare duk wani mutum. Ba zan bari hakan ta shafe shi ba. In Allah ya na yi wannan alƙawari. Babban fa abin da kin ga wannan kina ne ki dora wa kanki wani kuma tashin hankalin ne daban. Shi ciwon daban, tashin hankalin kuma daban. Amma abin da ya fi damun mutane shine irin wannan tashin hankalin. Kake dora kanki abin da a'a ina cikin tashin hankali an ci ina da shi. Ki saki jikinki kamar yadda kowa yake sakin jikinsa. Kin gane? Wannan tashin hankalin da ke nema shine shine ciwo, shine babban ciwon. Ya ma fi shi wannan kasancewar wai kina da wannan ciwon a jiki, ya fi wannan cin jiki. Kin gane? Yawwa, to haka ake so. Kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako a gurin da ake kafa lalaci. Ni kamar ya wani ne ya gaya miki ban da lafiya? Ba wanda ya gaya min. Gane ne a matsayina na yar uwarka ya kamata ne ma wannan tambayar.
a ni fa ke lafiya ta kalau ku ba dama sai in mutum ya koma gefe zai dan samu nutsuwa ba za ku kyale shi ba an rika zargin sa kenan ana tanan ko wani abu ne ya dame shi in wani abu ne ya dame ni ai zan faɗa wa zan ji tsoro zan faɗa in ce ga abin da ya dame ni ke ko dai wani ne ya gaya miki wani abu kawai ni na ga dace wanda tambaye ka a matsayina na yar uwarka to shi yasa na tambaye ki ai saboda ni na san ina da magauta wani zai iya lallabowa ya zo ya gaya muku abin da ba shine a kaina ba tashi kiji kwanar bako a gurin da ake kafa shashanci kwanar bako a gurin da ake da sado makirci anya likitan nan kuwa ko biyan mutane bayani ba kuwa da zuma fa da safe da je shan shayi wajen masu shayin nan na ga Habu wani kallon da yake min ko dai mutane sun san abin nan ne kai ba su sani ba kai sun sani ba sani ba anya sun sani kai ba sani ba kai wallahi ba sani ba na masifa da yawa take mutum ba za ka zauna kai nazarin lahira yanda za ta kasance maka da duniyar ka ba kawai sai ka wata masifa ta zo ta tsaya maka a ciki na'am gani nan wannan yarinyar kwanar bako kwanar bako kwanar bako kwanar bako kwanar bako kwanar bako a gurin da ake kafa lalaci kwanar bako a gurin da ake kafa shashanci kwanar bako a gurin da ake da sado makirci kwanar bako kwanar bako kwanar bako kwanar bako kwanar bako kwanar bako saboda haka Ibrahim wannan shine dalilin da yasa nake amincewa da kai ba wai dan bana son ka a jiran mu idan walimin wanda Allah kaga wanda za a ji mana kap amma ka ban mamaki wallahi ai ni kaga tafiya ko a lahira bana fatan na ƙara saduwa da ashe kai dan yarinya ne kai ashe dan yarinya ne kai kaga tafiya ta ai ni kaga tafiya ta sai yanzu na tabbatar cewar wallahi kai dan yarinya ne kai har ko a lahira bana fatan mu sake saduwa da kai wallahi ina saboda haka yau zan tafi da bar maka dukiyar da kake son ɗanka ya mallaka zan koma wata duniya mu je na ci gaba da rayuwa ta a can ko zan samu sauƙin rayuwa kwanar bako a gurin da ake da sado makirci kwanar bako kwanar bako kwanar bako kwanar bako kwanar bako kwanar bako a gurin da ake da sado makirci kwanar bako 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 a
a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar bako. Ibrahim, zan tafi duniyar da babu mutane a cikinta. Ko zan samu ɗanɗano da amincin da ke cikinta. Tabbas babu ɗanɗanon aminci a cikin wannan duniyar. Tuntuni ya gushe. Kwanar bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar bako a gurin da ake da sado makirci. Kwanar bako, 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 kwanar bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar bako a gurin da ake da sado makirci. Kwanar bako, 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 kwanar bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar bako a gurin da ake da sado makirci. Kwanar bako, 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 kwanar bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar bako a gurin da ake da sado makirci. Kwanar bako, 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 kwanar bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar bako a gurin da ake da sado makirci. Kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako.